saka ka daɗe ni da baiwa in faɗa kai ne ɗaya Allah majidu gunka ba mata kuma babu ɗa ka tsarkaka sarki wahidu kai zuma kuma kai kuda sarkin bayi tuba nake zunuban shafe min har gaba Allahu da ɗoro ko nake tsiran ka kaiwa mujtaba har ma da aminci kai daɗi ga gwanin da ka cewa shugaba sake ninka salati kai masa adadin na kwari da tudu zuba kun baban Fatima shugaba mai gidan bayi kuma jagaba shugaba na halitta annabi kai ne ka kaɗaita mutunta ba sanya da iyalan sidina 'yan gidan da fasu ne kan gaba da mukar su Batulu da Zainabu ahalin da bakai ta mukar su ba ya rabu kasa da sahabuhu na so su da kyau ba fargaba sun bar dangi da uwa uba don kare annabi shugaba kamar su Abubakari Umar Usman da Aliyu na Fatima Talha da Zubairu Aba Huraira da Sa'adu duk sun bi shi ma Abdurrahman bin Auf har da Aba Ubaida asa kuma auliya kasaya hasbuna mabiya kun annabi shugaba na halitta annabi kai ne ka kaɗaita mutunta ba assalamu alaika nabiyuna assalamu alaika habibuna assalamu alaika imamuna assalamu alaika shafi'una assalamu alaika muraduna assalamu alaika daliluna assalamu alaika milazuna assalamu ala madaluna assalamu alaika salamuna assalamu alaika rahimuna assalamu alaika hayatuna assalamu ala ni'matuna assalamu alaika rasuluna assalamu ala rahmatina ya ahmadu nuru qulubina wa dawa'uha al-mujtaba amsaman ko ban ji ka ba na san ka karba shugaba zauna daidai ya ja gaba na gaban shirya al-mujtaba sannu mai kyau baban Zainaba ban ji mai asalin da ya kai ka ba tushen asali mai martaba fadar Allah kai ne gaba shugaba na halitta annabi kai ne ka kaɗaita mutunta ba musulunci sai da kai haka ma imani sai da kai wa Allah ke so banda kai sai wanda ya bi ka akai naji Allah ne ke gaida kai har salati yake a gare ka kai waye a halitta banda kai mai ganin Allah da idon gaba mai adalaha duka manzanni na son su kai a gare ka a ranar mai duha wallahi isa duka takace ya mai sutura kai ake nuha mai tsame halittu shugaba kai ne makusanci gurraba shugaba na halitta annabi kai ne ka kaɗaita mutunta ba ka gagara ba a gwaji da kai sanadin bayi al-Mustafa sanadin ka ake shayar da mu in mun ji kishiya mai safa kai ne rahama a gare mu du godiyar mu gare ka Mustafa mai shafa'a yau mutagabuni mulki da isa kai an ka ba Allah ya baka abin da dubai baiwa waninka ba zahiri yardarsa da tsira har aminci ya baka ma'aiki ɗahiri bautar Allah
annabi kai ne ka kaɗaita mutuntawa. Maganar Allah daga kai ake ji masoyin Allah zaki, mai son Allah kai zayabi, Allahu ya so shi munawwari. Da'a duk wanda ya yi maka yayi wa Allah sarki kadiri, ya yi mabuɗinsa mabayyani, ya gafarta maka har gaba. Ya cika ma ni'imominsa kaf, ya yi maka aba a cikin gari. Kayan Allah kayanka ne mai rabon rahama albashari. Duk wanda ya kyamaci ahalin ka kiyama zai shiga haɗari. Kariyarsa ya baka ga mai nufin cuta ma ba zai bar shi ba. Shugaba na halitta annabi kai ne ka kaɗaita mutuntawa. Ya ɗaga maka ambaton ka fiyayye ɗaha mutunta ba. Ya baka dukan nasara a yaƙi mutanen ka ba sa fargaba. Ya baka sanin sarari da buya mabuɗin gaibu abin yaba. Kai yabba babbar mujiza ilimai da gare shi suke zuba. In kana tafiya mai kyan sifa girgije ke binka mata gaba. Rami sai dai ya haɗe maka ba ka tsallakewa mai kuba. Ƙofa ba ka duka mata don cikar daraja ba a kai ka ba. Ka kirayi wata ya zo maka yayi ma shaida kai ne gaba. Shugaba na halitta annabi kai ne ka kaɗaita mutuntawa. Ya fiyayye ba a karo da kai a ciri ba annabi zuwa. Mai tausayi mai afuwa da sassauci manzon mu manistawa. Sabulun wanke zunuban mu da kai ne farkon mai takawa. Ka wanke daudar duniya da zuwanka ta haskaka ta gaba. Ya aƙibu kai ne daga kai ba mai manzanci abada. Ya hashiru alfarmar kace dukanin akawanu muke bida. Ya mahiru baka da kishiya kai ne aka yo tilo guda. Na gaban alfarshi da arshi har kursi ma'aiki ne gaba. Shugaba na halitta annabi kai ne ka kaɗaita mutuntawa. Ya mahi da kai ne rabu ya shafe kafirci ko ina. Kai ne aka aiko kasimai ya Ahmadu ka cike ko ina. Ka ba dutse ka bai ice rahamar ka ta mamaye ko ina. Duk halittar Allah rabbana ba ɗai wanda bai same shi ba. Allah ya kira ka da rahmatan lil alamin mubashir, sannan ya kira ka raufun da rahimu ma'aiki tahiru. Ya kira ka da yasin da har da muzammilu sidi mudassiru. Ya ce masirajin nabiyil ummi fiyayye munziru. Duka girman ka ne Allah yake nuna mana annabi shakiru. Ya kira ka rasulul aminun munir kai ne annazir. Ar-rasulul mubinun urwatul wusqa kuma kai ne sabiru. Kadamu sidiki bashirun an-nur muhammadu zakiru. Al-hadi ila siratil mustaqim ma'aiki nasiru. Khatimun nabiyina rasulul karimun kai ne shugaba. Shugaba na halitta annabi kai ne ka kaɗaita mutuntawa. Duk cikin alƙur'ani ake maka sunayen nan sha bida. Allah ya kira ka mu'allimul kitabi wal hikmati na faɗa. Kai ne ya kira al-shahidu shahidun ka wuce Dauda. Kai Rabbu ya ce wa musaddiqu da'i al-haqq wa bi
cikin attaura ya kira ka ahidu masoyin rabbana a cikin injila ruhul haqqi barikili shafi'una a cikin zabura mahamudu yace ma daha imamuna a cikin alqur'ani muhammadu ne sunanka na kan gaba shugaba na halitta annabi kai ne ka kadaita mutuntawa a cikin littattafan sama mukhtaru muqaddisu najiya muqimu sunnati khatimu aka ce ma annabi shabiya ka ambaci kanka da kasimu manzo na sayyidul anbiya naji shi ko annabi isa ahmad ya kira ka na zainaba abin yabo ya zaɓaɓɓe a cikin halittu yarda ka bani na je gaba shugaba na halitta annabi kai ne ka kadaita mutuntawa tallafa min annabi a gaza na san ban kai in faɗe ka ba kai min kashafiya mai gida baitukan ƙaunar ka na zuzzuba inda mi halittu har su farka su san cewa kai ne su bar shauƙin wani banda kai su kyale wani ka mujitta ba ba a nema kai ko oho kwafiɗa zai samu mai rabo Allah sarki almu'udi kai ko alƙasim ne sha yabo wasi alkafi ma hidimu ibiyar ka shine babban rabo duk wanda ya je ka da kai kiyama wallahi ba zai tozarta ba shugaba na halitta annabi kai ne ka kadaita mutuntawa ko da raina koma babu shi ba za na gushe a yabonka ba komai tsanani komai wuya ba zan juya wa waninka ba kai ka ban kalmar tsira da za na rabauta ba zan iya banka ba banda kai da ban san ma akwai Allah sarki na jallaba ka zo ka ban addini wanda innabi zan fita hadari ka koya min yin juriya in dangana ko banda ko dari ka ban qur'ani na rike har da sallah bana garrari godiya ta gunka mubashiru Allah ya biya ka mujittaba shugaba na halitta annabi kai ne ka kadaita mutuntawa madihi ne ke maka baituka amsa min ko ban ji ka ba amsa min ko ban ji ka ba amsa min ko ban ji ka ba sallallahu alaihi wasallam